tare da kai, na tare da kai, na tare da kai, aha na tare da kai. Ni na gane rayuwa yau saiwa ne, in baka da shi ka zama dan kallo ne. Tare da kai wani zai saka damuwa, na tare da kai wani zai saka a cikin farin ciki. Da shi sai a kira ka da wane, in baka da shi maraki ma wai kai ne. Rayuwa kenan yan uwa na magagga ne, kukan kurciya duk malama jawabi ne. Na tare da kai, tare da kai wani zai zauna da kai don Allah, akan ka komai zai aika a baya ki na wakala. Na tare da kai wani zai zauna da kai ne don abin duniya, idanun ka sai ya nuna ma kai ne abokin tarayya. Me yasa muke ta jan zuga sai mu tace mu hanga da wanda za ya zauna da mu yan uwa domin Allah. Babu shi ne yau juriya, shi zai sami yau katariya. Mu so junan madan Allah babu jinkiri, banda ramuwa ga mai laifi ne ta haƙuri. Shi ne halin manzo na mi yau nazari, mu sha ruwan jira junan mu wa uzuri. Umar UK Isa Ayagi. Na tare da kai, na tare da kai. Ruwan ciki ya ake jan na rijiya, mun rage wanda da ke tare da mu. San gaskiya mai yi maka bai fargaba, idan har ka samu abin duniya kan guje wani tare da kai. San gaskiya mai maka bashi yin fargaba, amma ka samu abin duniya kar mu guje wani tare da mu. Tare da mu. Mai ba da dukkan mulki sarki na wani, a yau gani na zo
izini. Waka zanarwa a sama dukamin lamuni, umar yuke komai zane sai na danganta da kai. Rayuwa kenan dan uwa na da ban mamaki, dan na yi karatu ta fi son ayyukan nan doki. Ni ko a gani na hannu da yawa ya fi sauƙin aiki. Yau ba a yi da kai sai dai ka miƙa kai a dinga kwatance da kai. Tsannanin rayuwa a yau wasu ba sa san su gama kana shan ruwa. Wai mai zai hana mu haɗe kai tammakar yan uwa, shi ne za ya sa kowa ya san ka san wane ne kai. Na tare da kai. D-Boy Boutique. Oh boy. Hey. D-Boy Koi. D-Boy Koi. Hey. Wani kuma wallahi wani creativity ne. Kai. Oh my god. Kai. Wanda duk yake ka sakar rana ya so ka da daddare karya, ido shi ne za ya bambance kamannin sabara da mutiya. A sanda kake yayi na masoyin ka bai ja baya. Rayuwa mafarki ce ba mai fassara ma sai dai kai. Ce za ta saka ya zauna da kai, wani ko bukatarsa za ta sa ya zauna da kai, wani kuma domin Allah za ya zauna da kai. In har da rai a jikinka kawai zan so ka gane na tare da kai. Na tare da ni, na tare da ke, na tare da mu. Sanin masoyi sai Allah, da wanda zaka zauna zaka kula. Gari ko da haske saka fitila, isa ayagi yake magana. Allahu mun dogaro da kai. Oh oh oh. Umar UK Isa Ayagi. Na tare da kai, na tare da kai. Ruwan ciki ya ake jan na rijiya, mun rage wanda dake tare da mu. San gaskiya mai maka bai fargaba, idan har ka samu abin duniya ka guje wani tare da kai. San gaskiya mai maka bashi yin fargaba, amma ka samu abin duniya kar mu guje wani tare da mu. Tare da mu. Mai ba da dukkan mulki sarki na wani, a yau gani na zo Allah sake mun izini. Waka zanarwa a sama dukamin lamuni, umar yuke komai zane sai na danganta da kai.
yi karatu ta fi son ayyukan nan doki. Ni ko a gani na kallo da yawa ya fi sokin aiki. Yau ba a yi da kai sai dai kai da kai a dinga kwatance da kai. Tsannanin rayuwa a yau wasu ba sa san su gama kana shan ruwa. Wai mai zai yana mahaɗe kai tambakan yan uwa, shi ne za ya sa kowa ya san ka san wane ne kai. Na tare da kai. Ka sakar rana ya soka da daddare karya, ido shi ne za ya bambance kamannin sabara da manjiriya. A sanda kake yayi na wasi masoyinka bai ja baya. Rayuwa mafarki ce ba mai fassara ma sai dai kai. ce za ta saka ya zauna da kai, wani ko bukatarsa za ta sa ya zauna da kai, wani kuma domin Allah za ya zauna da kai. In har da rai a jikinka kawai zan so ka gane na tare da kai, na tare da ni, na tare da ke, na tare da mu. Sanin masoyi sai Allah, da wanda zaka zaune zaka kula. Gari ko da haske saka fitila, Isa ayagi yake magana. Allahu mun dogaro da kai. Umar UK, Isa Ayagi. Na tare da kai, na tare da kai. Ruwan ciki ya ake jan na rijiya, mun rage wanda da ke tare da mu. San gaskiya mai maka bai fargaba, idan ka samu abin duniya kan guje wani tare. San gaskiya mai maka bashi yin fargaba, amma ka samu abin duniya kar mu guje wani tare da mu. Tare da mu. Mai bada dukkan mulki sarki na wani, a yau gani na zo Allah sake mun izini. Wa ba za na rira a sama duka mun lamuni, Umar yuke komai zane sai na danganta da kai. Rayuwa kenan dan uwa na da ban mamaki, dan na yi karatu ta fi son ayyukan nan doki. Ni ko a gani na hannu da yawa ya fi sokin aiki. Yau ba a yi da kai sai dai ka miƙa kai a dinga kwatance da kai. Rayuwa
kana shan ruwa. Wai mai zai hana mu haɗe kai tammakar 'yan uwa. Shine za ya sa kowa ya san ka san wane ne kai. Na tare da kai. Duk yake ka sakar rana ya so ka da daddare karya. Ido shi ne za ya bambance kamannin sabara da manjiriya. A sanda kake yayi na wasi masoyinka bai ja ma baya. Rayuwa mafarki ce ba mai fassara ma sai dai kai. Ce za ta saka ya zauna da kai, wani ko bukatarsa za ta sa ya zauna da kai, wani kuma domin Allah za ya zauna da kai. In har da rai a jikinka kawai zan so ka gane na tare da kai. Na tare da na tare da ke, na tare da mu. Sanin masoyi sai Allah, da wanda zaka zauna zaka kula. Gari ko da haske saka fitila, isa ayagi yake magana. Allahu mun dogaro da kai. MD Downfall Production. Jaruma ni ce jaruma, jaruma, jaruma ta jarumi. Ba a ba da bashin soyayya, ni kan kaunar ki nai nisa. Ba a ba da bashin soyayya, ni kan kaunar ka nai nisa. Jaruma, ni ce jaruma. Tafiya sannu sannu kwana nesa ne da ke na san za mu iske. Kinikin alkamar soyayya sahiba ni ma zana da muke. Ko cuta idan na yo in kin bani magani na san zana warke. Sirrin zuciya ta keke ɗaya ce, ke ce zan kira da suna malama. Ba a ba da bashin soyayya, ni kuma kai za na bayar. Dan ka bani bukani a soyayya, ni kai ne za na koyar. Kai na bai wa makullin zuciya ta da wuri kar ka jefar. Yau dai na kwaci mulki cikin zuciya, mai sona yana kirana da jaruma. Jaruma, ni ce jaruma. Ba a ba da bashin soyayya, Kan kaunar ka nai nisa. ke na zaba dan baki kwaba cikin gidana ke ɗaya na saka.
aso da sabo mu ba mu zambo a zuciya ta ke ce kika yi haka jirgin soyayya da ne da ke mu hawa alkawari na kina ka ba a ba da bashin so soyayya ne ma ba da nake a jaruma an jaruma na gine ne sirrin ruhi na kai ne dan auta dukkan kalmata kai ne ɗaya kai ne jari na kuma kai ce gona mai sharan koka kai ne ɗaya in nai fushi ka sharan koka a cikin maza kai kadai na ɗauka sa na kira ka jarumi na jaraba koyo ko gobe zan zamto ba magaraba MD Danko Production. MD Danko Production. Yo, wannan kayan opportunity ne saboda zaɓi. jaruma ni ce jaruma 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 ta jarumi ba a ba da bashin soyayya ni kan kaunar ki ne nisa ba a ba da bashin soyayya ni kan kaunar ka dai nisa jaruma ni ce jaruma tafiya sannu sannu kwana nesa ne da ke na san za mu iske kirkin alkawar soyayya sahiba ni ma zana da muke ko cuta idan na yo in kin bani magani na san zana warke sirrin zuciya ta keke ɗaya ce ke ce zan kira da suna malama jaruma ba a ba da bashin so soyayya ne ko kai za da bayar dan ka ba da bukani a soyayya ne kai ne za da koyar kai na bai wa makullin zuciya ta da wuri kar ka jefar yau dai na kwaci mulki cikin zuciya mai sona yana kirana da jaruma jaruma ni ce jaruma ba a ba da bashin soyayya idan kaunar ka dai nisa ke na zaba dan ba ki kwaba cikin gida na ke ɗaya na saka aso da sabo mu ba mu zambo a zuciya ta ke ce kika yi haka jirgin soyayya da ne da ke mu hawa alkawari na kina ka ba a ba da bashin so soyayya ne ma ba da nake a jaruma an jaruma na gine ne sirrin ruhi na kai ne dan auta dukkan kalmata kai ne ɗaya kai ne jari na kuma kai ce gona mai sharan koka kai ne ɗaya in nai fushi ka sharan koka a cikin maza kai kadai na ɗauka sa na kira ka jarumi na jaraba koyo ko gobe zan zamto ba magaraba jaruma jaruma MD Danko Production. Umar UK Isa Ayagi na tare da kai na tare da kai ruwan ciki
ke jan na rijiya. Mun rage wanda da ke tare da mu. San gaskiya mai yi maka bai fargaba. Idan har ka samu abin duniya kan guje wani tare. San gaskiya mai maka bashi yin fargaba. Amma ka samu abin duniya kar mu guje wani tare da mu. Tare da mu. Mai bada dukkan mulki sarki na wani. A yau gani na zo Allah sake mun izini. Waba zanar yira a sama doka mun lamuni. Umar yuke komai zane sai na danganta da kai. Rayuwa kenan dan uwa na da ban mamaki. Dan na yi karatu ta fi son ayyukan nan doki. Ni ko a gani na hannu da yawa ya fi sokin aiki. Yau ba a yi da kai sai dai ka miƙa kai a dinga kwatance da kai. Muna zamani ko in ce tsananin rayuwa. A yau wasu ba sa son su gama kana shan ruwa. Wai mai zai hana mu haɗe kai tammakar 'yan uwa. Shi ne za ya sa kowa ya san ka san wane ne kai. Na tare da kai. Da inda nake Wanda duk yake ka sakar rana ya so ka da daddare karya. Ido shi ne za ya bambance kamannin sabara da manjiriya. A sanda kake yayi na masoyin ka bai jama baya. Rayuwa mafarki ce ba mai fassara ma sai dai kai. Wani ɗaukaka ce za ta saka ya zauna da kai. Wani kuma bukatarsa za ta sa ya zauna da kai. Wani kuma domin Allah za ya zauna da kai. In har da rai a jikinka kawai zan so ka gane na tare da kai. Na tare da ni, na tare da ke, na tare da mu. Sanin masoyi sai Allah. Da wanda zaka zauna zaka kula. Gari ko da haske saka fitila. Isa ayagi yake magana. Allahumma dogaro da kai.